rumah ada tak ada bang. Anda dulu kata ke anda dulu, hal kamu tak ada di surga Sheikh. Walai al-Fatihah, basaran mislaku, inna kuitilah nafasu. Namun kami bersuruh jirimu, lalu biasa. Bersuruh jirimu dengan nasiran kedua ke Allah, bingin yang haka, yang lama kasara, ada kuih haka. Saat namun mampu tanya anda dulu, Musa, sudah Sheikh, anu'minu di basaran ini mislina, zamu imani da mutane biyu mu yadda cewa wani Allah ya aiko su dinga na da Musa da dan wata haru zamu imani da su wa qawmuhu ba mutane su kuwa lana amiluna suna bauta mu ne saboda sarauta na hannu firauna su kuma sura firauna suke bauta da mutane ne da yayi bare Isra'ila sai su haka zaka ta samu sai da samu kuma samu da wasu sai a basharan minna wahida zamu hado muna bin mutum daya a cikin mutum irin muna bin shi har muka yi haka ku kasance cikin bata zalika bi annahu kana ta'tihi rusulun tusulun bil bayyinat fa qalu abasharu yahdunana fa kafaru wa tawallu al'umma da suka wuce kenan Allah ya hada da kowa da kowa sai su ce ya mutum irin ku zai zo yana shirya da mu kan haka sai suka kafurta suka duba baya da wannan annabawa I just want to know why you are so good.
Wanda kuma zai kawo ce sai ya kawo ce. Ke sana Allah ta ba
Allah ya kasance tsamira mai jeda mai bada labari game da abinda bayan sa ya aikawa aikatawa basira sanan kuma mai gani yana ga abinda ke gudana kuma ya koro wa kowa abinda ya aikata kuma ya isari Allah kuma ya isari da sauki na ya kare ya yace wa hukman sa'an kuma ka same su
sa'annan wani uku wasu man ka sami su gurame wayanda ya tekun wasu yare ne ba su jin mada saboda wayannan ababa da Allah ya ba su da daiko da ina kuma ga kunni ga baki ba su da tabi da Allah ne ko ba su kai gani dama da shi yau kuma sai Allah zai saka musu zai saka musu saka musu na gani dama sai ya fara musu da wannan da musu da cikin wuta wannan ba dai wuta ba tukunna mutum na wajen wuta an tara shi a amasha yana tafiya kan fuska sa'annan mun ga makwai makauci ga gurmanci ga bebanci dai Allah ta ba mu ta sai ce ma'awahum jahannam ya ce ma'awahum jahannam makomansu shi ne jahannam makomansu shi ne jahannam wanda yake an tara yana tafiya kan kabarin da haske bai zuwa wuta abada bai zuwa wuta za su aljanna yasa wayannan Allah tabaraka ta'ala kasu zo suna zaman an fara musu azaba kenan za ka yi da wuri ya kare ya so su je aljanna sai Allah ya tabbata in kai wannan tafiya ka kare da wayannan halayya in ji Allah ma'awahu jahannam sai makoman su kuma ya kasance shi ne cikin wuta jahannama Allah ya kare mu daga wannan wuta na'am kullama mubaddilna sagira Yeah.
bane ala an yaqruba mithlahum da zai halalce irin su da zai halalce su ga sunan kanana ga sunan ba su ta da karasu kariya ba cikin manya manya ababa da Allah ya yi ni za ta mutum a kwatanta sai ga mutum shi ba komai ba da ba komai ne ba shi ne bai da karfi ne yake ina ababa da Allah ya halalce na sauran halitta suke da shi shi ne bai da irin girma da ina ababa da Allah ya halalce kuma bayan su bai ba su irin girma su ba su ne sai gaba su amma kuwa Allah ya halalce su shi yasa ya dauko wanda yake halitta da yake halitta da girma da mutum kuma ke da shi don mutum yana da ido ya fita da safe kullum ya ga wannan halitta bai yi ruwa ga duk lokacin yau ban ga sama ba bai yi ruwa yau ga ce na fito ban ga kasa ba sai Allah ya ɗauki abin da kake gani da yake girma domin ya tunde manna tunde manja da yake suna na ban kasa mun yi zuwa na duba mu gane su zai zo ya ga wata kuma ba ka bi hanyar ko ba ko ga ta hanyar ba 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 ka gane su ko ga gaggara ta da kunun da makamantar su ba ka gani abada amma wayannan su bai yi wa ku gane su ba mutum ma kana ya kada kwace da yake ga inda ta koron ka da abu ne yana da inda wala ku bai tare kana sai sama shi ne Allah ke cewa wannan sama da kuke gani wanda ya halice su ba shi bai ya halice ku bayan kuma duniya ku mutu kun kare bai iya ya samu ku bai iya ya dawo da ku don dama kuna nan ne zai sake dawo shi ne ruwa gobe wanda yake yana da wuya ai wanda ya wannan halilun zai iya shi yasa kaduwa karshen yasi kaduwa karshen akaf Allah wani yana wannan zancen a wurin da rau an Allah dare falaka samawati wal arda halilun ala an yakhruqa mithlahum bala wa huwa al qadiru Allah ya ce shi ne mai yawan halitta shi ne yawan halitta ne ya halitta ku duka ku kenan shi yasa an kana ka kare to in ba kai zai tsaya ya halitta ne ka kuma kai ma mai sa ka halitta ka samu kamar yadda kake musu da ce bala wa huwa al qadiru shi ne wani yawan halitta al alimu wanda ke masani ya ya san dukkan inda ka bi da abin da ka zo da yadda ka zo shi yasa haka ne ba shi ka samu kuma ya kuma yi ka samu dama asalin ka kasa ne kuma ka koma ka zama kasa zai kuma koma da kai ka zama kuma mai zai na abin wuya da ya ce awa dai san lalle halaka samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihin na bi qadirin ala an yubdi al mawta wa zai halitta samai da kasa ya ce ne wa lam ya'ya bi khalqihin bai kasa halittar su ba bai gani cikin halittar su ba bai kasa ba ya yi su kuma kana gani kuma ya yi tukune loyika ya yi tukune loyi farkon halitta asalin ka hayyar kankan ka a yau ya Allah na ba mu da wannan ya yi da halaka ke da kada da ana yi da mota cin bi yi da da mamata ba ma halitta sun mutu ne din da wannan ne ne yana tambaya mutum mutum wanda jawabi za ka ba Allah wani ya karɓi wannan shi yasa mutum ya yadda Allah Ubangiji ya halice shi sabo kuma ya mai azaba ma azaba mai sarai shi yasa wannan azaba ne duk gabatar ya gaya maka ga abin da ke nan amma kai ya sa wa kake kuma an kana kai ya sa wa ga abin da ya yi ka a an to ka san da farfa an yi salamu bana ku ne halitta ku ke da sarai yake da wuya ko dai sama da Allah ya kada da imani ka san amma ba sani ne da yake yi ba Allah ka tabbatar da waka gaskiya na'am wa ja'ala lahum madan la rayba fi ma qaliluna illa kufura wa ja'ala lahum madan ai wannan halitta mutane da Allah ya yi ja'ala lahum madan ya ya haje musu lokaci bi ma ko wani da lokacin da zai bada rayuwa da duniya duniya da za a nade shi ba duniya ba komai ya Allah tabaraka wa ta'ala wa ja'ala lakum ajalan la rayba fihi ba ku koto a cikin wannan in ya kai kenan shi yasa ya ne daga yanzu zuwa samu shida Allah tabaraka wa ta'ala ka kai da yanda ya kada ya san karda duk abin
Kasa wasu haka Allah ya yi
Tomé esa pena.